Sisa na idan na faɗi ka, ashe su farko ba ta jikinka. To ta yakwani mai waka zan samu dan abin faɗa daga gunka. Sai la ilaha illallahu, la ilaha illallahu. Shak imam sanya shehu ya imam shehu radiyallahu anhu. Ga maza abin labari masu mai da sharri kai ne. Lafiya fitaccen nuri in ga shehu ba a yi mana gori. Sisa masu garan sisi kaji a halin in yasi. Ba hakin kutun ni da insi in ko mutum ya ki mu zai rasa sisi. Imam Aliyu ne abbanka, na faɗi ma ummanka. Kaka ka ya san sunanka ko daga nan an gane isarka. Imamu martaba daga Allah, ga kurdini da kamala. Madogarar mu bayan Allah, kar ka fi kai muke nufi alƙi